Almost 55 days. I don't see my boy. I'm not feel contract visa. Oh, God. Just sit somewhere. Let's get you somewhere to sit. Help us to free our children, especially this Ramadan. Especially this Ramadan, both Muslim and Christian. Help us. We'll be one. We'll be one. Any person where don't they do like this, make it help us to do all these things, make it stop. It's painful. 27 years old. It's 55 days today. I don't feel talk with my boy. I don't feel look. Help us. I beg, just help us. Help us. Banan da an ce mun zaba domin su rike mana kasa sun shashance mu sun gan mu ba komai bane suna cin karansu ba babbaka. Ba mu gan wannan amfanin siyasa nan ba domin da akwai da ba su hada kai da su ba da ba shi yiwuwa a ce yayanmu yau kwana 55 suna cikin daji. Za mu kwana yaya, za mu ci yaya, kai ko karen gidanka in ka fita baka dawo ba, karen gidan na zai rinka dubawa yana magana shi kadai. Ga gwamraye, da kyar muke biya kudin makaranta, ba aikin yi, wadansu an kware mazajensu a wajen aiki. Yaran nan ana dai tafiya ne alherin Allah, amma ce wannan abu ya faru ba mu ji maganan kowane shugaba a cikin kasan nan ba, to ya nuna kun hada baki. Da yake kun hada baki, Allah ya fi ku. Allah zai wani abin mamaki ba ta wuri kuɗi ba, amma ta wurin alherin Allah domin babu mahalukin da ya sha karfin Allah. Democracy be democracy be this so. People they die like flies. Democracy be democracy be democracy be this so. People they die like flies. Democracy be. What do we want? Free Afaka 29. Free Afaka 29. Free Griffin 17. Free Griffin 17. Free Griffin 17. Free Griffin 17. Free Afaka 29. Free Afaka 29. Free Afaka 29. Free Afaka 29. Free Griffin 17. Free Griffin 17. Free Griffin 17. Free Griffin 17. Until everyone is free. No one is free.